da ko ɗeran masallaci ne kai in dai za ka yi shi iza waka ce wallahi sai ka samu kuɗi. Duk lokacin da ka tashi akan yin sirrin nan ba shi da yawa kuma ba shi da wahala sai ƙarfin biyan bukata. Sirri ne na iza waka da iza ja'a. Abin da za ka yi shine idan ka tashi duk lokacin da kai sallah ta magariba za ka karanta iza waka kafa ɗaya, amma duk aya za ka na karanta iza ja'a nasrullahi daga farko har ƙarshe. Duk aya za ka samu iza waka kafa ɗaya, ka kuma samu iza ja'a nasrullahi kafa 99 saboda adadin ta kenan a warshu 99. Idan da in kai Fatiha, in kana da hali a wannan daren kai sadaka, in baka da hali ka tashi ka ci gaba da al'amuranka da safe ka ƙara karantawa bayan kai sallar asubahi iza waka kafa ɗaya, iza ja'a nasrullahi duk aya. Ka tashi a safen aka fi so kai sadaka ka fita. Na rantse da Allah yadda ka san in dai ka san an harbi mutum akai zai mutu, to in dai kai wannan ka fita nema to wallahi sai ka samu kuɗi. Sai ka samu kuɗi a wannan wunin albarkacin manzon Allah. Na ba da wannan izawakar saboda manzon Allah.